Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Manyan shugabanni mai girma jihar Kano ya yi amfani da dama da Allah madaukin sarki ya bashi, ya dauki nauyin kulla aure dan ɗaya har guda 1,500, inda in ka hada adadin angwaye ayyuka na alkhairi. Kamar yadda maluma suka faɗa, wannan shine abin da ake bukata daga shugabanni, su ga cewa sun share hawayen al'ummarsu. Duk gwamnan da yake irin wannan aiki mai albarka, jama'a su za su kaunace shi kuma za su masa addu'a. Mai girma gwamna, matukar ana yin waɗannan ayyukan ba ta zarce ba, in za a iya ta dawwama ma Allah ya bada sa'a. Ba za ku gane muhimmancin aikin da mai girma gwamna yi ba sai ku kalli menene dalili da hikimar da yasa ake aure a addinin musulunci. Malamai suka ce ana yin aure ne a addinin musulunci saboda dalilai guda 10. An ce yana da minti 5, to bari ga ko a kowane minti ɗaya zan iya ambatar dalili guda 2 domin na isa da waɗannan bayanai. Dalili na farko da yasa ake yin aure, ana yin shi ne a matsayin ibada. Shi yasa idan aka auren yarinya sai a ce ta tafi ABU. Menene ABU? shine aure bautar ubangiji, domin Allah ne da kansa ya bada umarni a aure. A cikin suratul nisa Allah ya ce fankihu ma qaba lakum minan nisa'i mathna wa live. Are you live? Wannan kalma ta fankihu umarni ne. Allah ne da kansa ya bada umarni a aure. Dalili na farko da yasa ake aure shi ne saboda cika umarni na Allah madaukakin sarki. Dalili na biyu, ana yin aure ne saboda koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jagoran wannan addini, wanda ya zo da wannan addini shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya yi umarni a aure, sannan shi kansa ya yi aure. Ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri mata guda 13 a rayuwarsa. Guda 2 sun rasu tun annabi yana da rai, ya zama saura 11. Guda 2 manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rabu da su kamin ya kwanciyar aure da su, ya zama saura guda 9. Guda 9 su ne waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya su mai masa takaba. To shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce mai koyi da shi a cikin dukkan umarnin da ya bayar. القرآن يقول لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. دليل أوكو ليس أدين المسلمين يجي أولي saboda aure shi ne yake sa ɗan adam ya samu natsuwa. Kai ba sai an faɗa ba za ka iya kwatanta natsuwar mai mata da natsuwar goro ba. Tsarin ba iri ɗaya bane. Shi yasa kowa kawai in aka ga yaro ya zama wani firingi tantalbate ne sai a ce a masa aure zai nutsu. Idan aka masa aure kuma sai mai sai kaga ya nutsu da taimakon Allah madaukakin sarki. Shi yasa alqur'ani mai girma a cikin suratul araf yace huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin waja'ala وجعل منها زوجها ليسكن إليها. Allah madaukin sarki shi ya dace ku daga rai guda daya, shine Annabi Adam. Daga wannan ran ne Allah ya ciro matarsa ita ce Hawwa. Kamar an tambaya Annabi Adam da zai zauna a aljanna, shi ma yana da bukatar aure. Allah ce yana da bukatar aure, li yaskuna ilaiha, da ya samu natsuwa zuwa ga wannan mata da ya aura. Ashe idan goro ko a aljanna ba zai iya samun natsuwa ba sai an masa aure, to me kake tsammanin da goro a Najeriya? Allah ka rufa goro asiri. Dalili na hudu da dalili na biyar, ga su dan kiba, shine sai Allah madaukakin sarki a bace su a cikin suratul Furqan. Allah aure da dan kiba. Khalaqa min al-ma'i basharan faja'alahu khalaqa min al-ma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Allah ce huwa alladhi khalaqakum min nafsin wa huwa alladhi khalaqa min al-ma'i basharan. Allah shine wanda ya halicci mutum daga ruwa. Wasu malamai suka ce ruwa ana nufin ruwan mani, wasu malamai suka ce a wannan ruwan ne da yake saukowa daga sama. Domin me shi mani ya samo asali ne daga abinci da ɗan adam ya ci.
shi kuma abincin ya samo asali ne daga tsiro, shi kuma tsiron ya samo asali ne daga ruwan sama. Ashe sanin asali shi yasa kare ci alli in ji Bahaushe. Kenan dan adam ya tabbata daga ruwa aka yi shi. Sai Allah ya ce fa ja'alahu nasaban, sai Allah ya sa dan adam yana da nasaba saboda aure ya shiga. Shi yasa kake da wa, kake da kani, kake da kawu, kake da babba. Yanzu akuya ba ta da wa, ba ta da kanwa, rago bai da kawu, bai da babba, tinkiya ba ta da yafendo, ba ta da yagwalgwal, ba kusa da gani an ce wannan yayana ne, kanina ne, kawuna ne, babbana ne, an samu nasaba. To akwai ta inda aure ya gitta kamin a samu wannan nasaba. To kenan aure shi ke haifar da nasaba a cikin al'umma. Bayan wannan fa da sihira da surukantaka, har yanzu shi aure shi yake sa ka samu in-laws. Idan kana son yaro ya baka sha'awa, ana ran ya burge ka, kana so ya zama ɗanka kuma ba kai ka haife shi ba, in kana da ya auren masa daga wannan rana ya zama mai, ya zama ɗanka. In kana so ya zama babanka, in yana da ya jallaba ka huta ita, ya zama mai babanka. In kana so ya zama yayanka, auren ƙanwarsa. In ƙaninsa kake ƙaninka kake so ya zama, auren yayansa. Aure shi ne yake sa ɗan adam. Shi yasa a tumaki da awaki da karnuka da dabbobi ba za ka ji suruki ba, ba za ka ji ƙanwar amarya ba, ba akuyar da take da ƙanwar amarya, babu yayan amarya, babu yayan ango a karaguna, a ɗan taure babu ƙanin ango, saboda su babu surukantaka a cikin haka, saboda aure bai gito a ciki ba. Dalili na shida da dalili na bakwai da yasa ake yin aure shine Allah ya ambata mana a suratul Nahl, yace Allahu alladhi الله الذي جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون. Allah ya ce Allahu alladhi ja'ala lakum min anfusikum azwajan. Allah shine wanda ya sanya muku matayenku daga karan kawunan ku. Sai Allah ya ce waja'ala lakum min azwajikum banina. Ta hanyar matayenku nan sai Allah ya baku yaya. So su kuma yaya ba hanyar da ake samun ɗa a duniya sai ta hanyar aure. Shi yasa aka zo mana da ƴaƴan da waɗanda aka aure su suka haifa. Da za a samu fasiki ya yi zina da fasika, ya ɗirka mata cikin shege, ta haifi ɗa, ɗan ba zai gaje shi ba, don ɗan ba na wane ne ba, ɗan ba na shi ba ne. Kenan ba hanyar da ake bi a samu ɗa a duniya. Duk duniya ba yadda za ka kai samun ɗa a ce wannan ɗanka sai an samu aure. Hanyar kenan ƙwara ɗaya tallitan. Alwaladu lil firash wal akhir al hajar. Ba yadda ake samu sai ta wace hanya. Alwaladu lil firash wal akhir al hajar. Bakwai shine wahafada, ta hanyar aure ne ake samun jika. Duk sanda ka ji mutum ya ce wannan jika na ne, to akwai inda aure ya gita. Idan babu aure za a samu jika, ba za a samu jika ba. Dalili na takwas da dalili na tara, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan Allah ya ce yana daga ayoyinsa da za ku gane girma da matsayin Allah madaukakin sarki. Full stop. Mawadda hanyar da ake samun soyayya mafi girma shi ne ta hanyar aure. Kalmar mawadda an samo ta daga alwadud. Alwadud suna ne da Allah mai tsananin son bayin shi ne. Sai aka samu kalmar mawadda aka shiro ta daga nan. Soyayya da ke tsakanin Ubangiji da bawa ita ce Allah ya ara ya sa tsakanin ma'aurata. Shi yasa yadda mata take son ka, mahaifiyarka ma ba ta son ka haka. Kusan dalili kwanta baka da lafiya ka kwana kana kashi da fitsari sai an wanke. Idan ba ta kake jinyar ka za ta wanke ta sa tunanin duk duniya ba bai ji. Amma idan hajiya ce na'am za ta wanke ta gyara. Amma da rana in gaisuwa sun zo ina jikin nashi ta ce to alhamdulillah wallahi ko jiya kwashe ne bai yi bacci ba ina wanke kashin sa. Ita ba ta dauki abun babba ba saboda kai dan wane ne ɗanta ne, amma matarka ba za ta yi ba da labari ba. Dalili na 10. Idan ana son ƙasa ta zauna lafiya, a saurara, babban damuwar Najeriya security, bandits, Boko Haram, matasa, marasa tarbiyya, waɗanda yau kaji an yi zanga-zanga, an ƙona sai an ƙona nan,
kowane matashi ku yi masa aure yana yin aure ba ta da haihuwa wallahi da an ce fito a je a zanga-zanga sai cewa ba da ni ba gana a makabarta tun da bayan har ya ce maka تلك عشرة kamila goma cucu su wani ka namu biya duka shi ba da ila ila ta zikir ba tun da muna godiya Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe jawabin wanda ya yi Kabir Haruna Gombe tare da shugaban kungiyar Izala Sheikh Abdullahi Bala Lau. hai Allah ji kan kosai abba sai na gaskiya Your Excellencies, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum once again. There's a wise saying that goes,